albishin ku masoyana, ina gabatar muku da sabon shagon Aisha Aliyu Ghana, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wanda yake kasar Ghana a yanzu haka. A shagon Aisha Aliyu Ghana tana yin makeup, sannan tana fashions, tana saida kayan ɗinki, kai har ma da ɗinkin sana'a. A shagon Aisha Aliyu Ghana duk abin da kake so wanda ya shafi atamfa, lashes, sleeveless, takalmi, kai har da glass da hula wanda in kana so za a haɗa ma. Aisha Aliyu Ghana tana haɗa kayan lefi da kuma komai kake so. Tana ɗaukan yara aiki domin koyar da su dukkanin ire-iren sana'o'in da take yi a shagonta. Sannan ku sani duk yaron da za a ɗauka aiki akwai buƙatan ya sai kayan aiki wanda zai dinga amfani da su a shagonta, wanda hakan ne zai ba shi dama na ya koyi aiki cikin sauƙi. Wai wai wai, turka shi wani kaya sai amali. Albishirin kuma abota kasuwanci, muna gabatar muku da katafaren sabon shagonmu da ke nan ƙasar Ghana, na tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Aisha Aliyu Ghana. Muna sai da kayayyaki kala-kala iri daban-daban. Ga duk mai buƙatan irin waɗannan kayayyakin sai ya nufi kasuwa ga dangi kai tsaye. Alhaji ko hajiya ga sauƙi kusa da mu, nesa ta zo kusa. Kar da ku manta ka tafaren shagon namu yana nan ƙasar Ghana, a cikin kasuwar da kuka fi sani da kasuwa ga dangi. Ma'abota kasuwanci, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Kana, muna maraba da baƙi.